sani ba mota ta da bamu yi ba mu roki ubangijin Allah ya raba mu da auren da na sani da na sani da ban aure ka ba da na sani da na sani da ban aure ka ba da na sani da na sani da ban aure ka ba da na sani da ban aure ka ba Allah sani ka dubi yadda na daba ba son ne bashi da ilimi something yazo gunki tace something bashi da kudi bai aikin komai something bai san komai ba alhaji yazo gunki kin bi shi kin aure shi gashi nan yana ta zakin ki yana ta jibgan ki gashi nan kira me kin komo kamar tsohuwa yan mata sai ku nemi kauna na gaskiya domin sun yi kuskure cikin zaben aure ubangiji na sama ka gyara mazajensu domin sun yi kuskure cikin zaben aure Allah na sama ka gyara mazajensu saboda mu ga yan halayen ki ina kuka gashi nan na tsufa na dawo san babana saboda mu ga yan halayen ki ina kuka gashi nan na tsufa na dawo san babana zaben aure ubangiji na sama ka kawo masu gyara domin su ji dadi cikin zaman auren su ubangiji na sama ka gyara mata yesu domin su ji dadi cikin zaman auren su
cake.